Assalamu alaikum warahmatullah. Game da adin withdraw na ko Satoshi app kenan. So abinda ake so shine daga farko sai ka fara selecting in country ɗinka tukunna kafin ya gwada ma wajen da za ka sa address ɗin da za ka yi withdraw. Dole sai ka sa country da kake, sabida akwai country da suka zaɓa wanda ba za su yi ba. Amma kana wannan country ne ba za ka yi withdraw ba. So za ka fara zaɓen country. Ya ake zaɓen country? Abu na farko idan ba ka yi update ɗin app ɗinka ba, to ka fara yin update. Ka taɓa nan downloading ɗin. Bayan ka taɓa nan downloading ɗin zai shiga da kai ciki. So bayan ka taɓa zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan sai ka taɓa wannan kan link ɗin nan www.satoshiapp.xyz ɗin nan sai ka taɓa kai. Idan ka taɓa zai kai ka Chrome naka sai ka yi downloading. So ko da ba da Chrome kake amfani ba ma za ka iya taɓa browser ka yi downloading. Ta nan da ka yi downloading ta wannan Android app ɗin nasu. So ko ta Play Store ɗin ma za ka iya yi Android APK ɗin nan. So idan ka shiga za ka yi downloading, ka yi installing. So za ka yi installing kamar yadda ya gwado haka. So after ka gama downloading da ka zo ka taɓa nan mi ɗin dole sai ka zaɓi language, language country ka kamar yadda na faɗa. In ba haka ba bari gwada ma wajen ba. So yanda za ka yi sai ka taɓa nan personal settings. So bayan ka taɓa kana gani gashi nan choose country sai ka taɓa. So bayan mutum ya taɓa gashi nan zai kawo ma country sai ka duba country ka sai ka zaɓa. So ni Nigeria ne, ga Nigeria na zaɓa successful. So abinda mutum zai yi sai ka dawo baya sai ka taɓa nan ko ɗin. Kana taɓa kai zai shiga da kai ciki. Sorry wai ko ka dawo kan wallet ɗinka nan gurin kenan zai shiga da kai ciki. To gashi nan ya fito a nan gurin. So a nan abinda za ka yi za ka taɓa kai ne. Idan ka taɓa kai za ka ɗauko address ɗinka da ka kunna mainnet real ɗin kenan ba na testnet ba. So a nan da ka ɗauko address ɗin ka sa sai a set passport ɗinka shi kenan sai ka danna calling. Akwai maganan da suka yi so uku ne kawai da a baka daman canzawa. Sannan kuma akwai rubuce-rubuce. Sannan a set passport mun yi na gwada a cikin group tun lokacin da muke karɓan BTC giveaway na gwada yanda ake seta a set passport. Yanzu ma bari sake gwadawa a nan. So idan ka taɓa settings, personal settings ga asset passport nan za ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai zai shiga da kai. To ni already na riga da na yi tintini. So a nan all asset passport ga new asset passport ga confirm new asset passport. So kai zai iya gwada ma kawai a sama ka sa login details naka ne wanda kake hawa da shi. So da ka sa sai ka sa asset passport ka sake sawa. Shi kenan sai kai confirm. Shi kenan ka saita asset passport naka. Wannan asset passport ɗin shine za ka ke yin withdraw da shi. Wanda idan ka zo yin withdraw shi za ka bayan ka sa address ɗinka da ka sa shi sai ka yi withdraw shi kenan sai ya sauka ma ya tafi inda ka tura. Sannan kuma kar ku manta sun ce ba a turawa exchanger, decentralized ne. Idan an samu wannan contract address na Trust Wallet za ka iya turawa Trust Wallet ko MetaMask. Akwai yanda ake kunna network ɗin mainnet a MetaMask. Na ga da yawan mutane sun sani amma zan ɗan sake yin bidiyo haka na sa link ɗin a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Insha Allah wani update sauran update wanda mutane na ga ba su fahimta sosai ba zan ke sawa a wannan channel ɗin. Kai dai kawai ka mana subscribing, ka yi liking in ma za ka yi sharing wanda wasu wanda ba su san wannan dan da yawan mutane akwai wanda ba su sani ba. Akwai wanda ko ka masa bayani ma sai ka yi bidiyo. So mutane da yawa sun fara tambaya na sun ga wajen da ake sa link na withdraw amma kuma a nasu bai gwada ba. So shi yasa na yi wannan bidiyon. So
za ku iya sharing sauran mutane su gani su yi. Sannan kuma lokacin da suka bayar da daman a yi withdraw sai mutum ya yi withdraw ɗinsa. Ba wai exchanger da ka kai ba, sai dai daga can MetaMask ka kai exchanger. In ka kai exchange sun ce za ka iya rasa passport naka. Dogon rubutu suka yi da na ɗan sa kar bidiyon ya yi tsayi da na karanta mana. So ba with MetaMask kawai da ka tura, daga MetaMask za ka iya tura shi kowane exchanger. Masha Allah. Kar ku manta da subscribing. Kuna buƙatan bidiyon yanda ake wannan ɗin sai ku ɗan mana liking. Inda za mu fahimta sai mu sa bidiyon yanda ake kunna network ɗin, ainihin network ɗin ko wanda da shi za ka tura. Wancan testnet ne kar ka yi amfani da shi.